Yawwa da ta sami barka ta sauke barka mai sarrafa rayis da tuwon doya barka ta sami barka ta sauke barka mai sarrafa rayis da tuwon doya Assalamu alaikum anti a gaishe ki tun ina misra na ango tirin girgi sai na ce dole in zo dab da tukunyar ki inda hali san kama ki uwar daki sai in wanke tuka ne har da matsaban ki ina zamanin ai ba zan rasa masauki ba Lasta ji haushin ki dan Allah ya miki lidifi a wajen girki yanzu kostomomin duka sun gano ki ko tana girki sai dai an hogun ki an ce tuwon ta na ran nan ma bai dadi ba Kome zaki taraba zaki kauriwa Barka ta sami Barka ta sauke Barka mai sarrafa rayis da tuwon doya Assalamu alaikum taku har kullun Zainab Sambisa da fatan kun ji dadin wannan video ina farin ciki sanar da muku ya cewa insha Allah rana ita wato ranar Laraba 25 ga wannan wata zamu saka muku wannan waƙar kuka da kuna jira wato kishiyatu kishiyatu za a sake ta ranar Laraba kada ku manta zamu sake ta a YouTube channel din mu na 3SB TV Zainab Sambisa TV da kuma Yamu Baban TV Tinkin Mai Gashi TV kai har da sabon channel din mu wato Zap TV kar ku manta ku bibiyo mu kishiyatu ranar Laraba insha Allah 3SB TV channel din mu ne kuma channel din ku ne
zama goga kaya za